jama'a masu kallon mu assalamu alaikum, barkan ku da sake kasance tare da mu a wani sabon shirin na idan mikiya wanda yake zo muku a cikin shirin nan na karin kumallo na gidan talabijin na farin wata. Shirin na idan mikiya dai shiri ne wanda 'yan jarida da kuma ma'aikata a kafofin watsa labarai a wasu lokuta ma ƙwararru a fannoni daban-daban kan yi bita da kuma sharhi akan muhimman abubuwan da ke faruwa a cikin gida Najeriya har ma da kasashen ƙetare. Haka kuma shirin na idan mikiya shiri ne da ke yin fashin baki ko tsokaci domin ilmantar da masu kallon mu akan muhimman labaran da suke ji a rediyo ko kuma gani a talabijin har ma da karantawa a jaridu. A yau a cikin zauren namu kuwa wanda ni Aminu Dahiru zan jagoranta ma tare da Umar Faruk Musa na gidan rediyon Vision FM. Sannan akwai Nasiru Gwangwazo wanda shine edita na jaridar nan ta Manhaja da ke kamfanin wallafa jarida na Blueprint a nan Abuja. Sannan a kusa da ni akwai Sha'ibu Mungadi wanda dan jarida ne kuma mai sharhi akan al'amura ne da kullun. A cikin jerin abubuwan da zamu duba a safiyar ta yau kuwa za mu fara ne da irin kalaman da ya fito daga bakin dattawa na jam'iyyar PDP a majalisa, musamman a daidai lokacin da sakataren harkokin wajen Amurka ya kawo ziyara Najeriya, na cewa lokaci yayi da a kula da irin wasu matsaloli da Najeriya take fuskanta wanda ya shafi kuwa take haƙƙin bil'adama da kuma sha'anin gazawar gwamnati wurin shawo kan kalubalen tsaro har ma da irin barazana da ake fuskanta ga tsarin dimokuraɗiyya. Sannan kuma za mu duba yunkurin da majalisar ƙasa take yi wurin ganin ta samar da kiwon lafiya kyauta ga mata ga ƙananan yara a dai lokacin da dokar ta tsallake karatu na biyu a majalisar. Sannan za kuma mu duba yadda batun barazanar yajin aiki take ci gaba da yin tasiri a Najeriya, musamman ganin cewa an yi yajin aiki na gargaɗi wanda ma'aikatan jirgin ƙasa suka yi. Sannan kuma ma'aikata da ke ba ɓangare na koyarwa ba a jami'o'i na ƙasar nan su ma suna dab da shiga yajin aiki muddin dai gwamnati ta kasa biya musu bukatunsu a dai lokacin da su ma kansu wato kungiyar malaman jami'in su ma suke shirin tafiya yajin aikin muddin dai ba a samu kyakkyawar wato fahimta da kuma yarjejeniya da gwamnati ba. To mu da na fara da kai wato batun kalaman da ya fara fitowa daga dattawan majalisa na PDP din nan a dai lokacin da shi sakataren harkokin wajen Amurka yake ziyara a Najeriya. Sai na san da yawa 'yan Najeriya za su yi mamakin wannan abu, kusan ana ganin kamar za a mai da hankali akan babban abubuwan da ƙasa za ta amfana ne, sai ga sun fito suna nuna irin wato ƙalubale da ƙasa take fuskanta na cewa ai lallai ya kamata a sa wa Najeriya ido sakamakon irin gazawa da ta nuna wurin shawo kan ƙalubalen da ya shafi tsaro da kuma rashin wato kula da 'yancin ita kanta demokuraɗiyyar da kuma kare haƙƙin bil'adama. Ya kallaci wannan kalamai. To abin da ke sanya dama shugabanni ko wakilai suke yin irin waɗannan maganganu idan baƙi daga ƙasashen waje suka zo, saboda sun riga sun yanke ƙauna da cewa Najeriya za ta iya ɗaukar matakan da ya kamata wurin daidaita matsalolinta ko kuma al'amuranta. So tare ana ganin matsin lamba daga ƙasashen waje musamman Amurka ya fi tasiri ga shugabannin ƙasarmu idan lalura ta taso fiye da koke-koke ko damuwar da 'yan ƙasa za su nuna. Akasari ma ana ganin kamar idan Amurkawa suka yi magana kan abu a Najeriya, shugabanninmu suna biyayya nan take, saboda suna tsoron irin abin da Amurka za ta iya masu ko za ta iya ma wasu amannansu ko dukiyoyinsu ko kasuwancinsu ko wata mu'amala dai da suke da, ko kuma kila Amurkawa suna da sirrinsu fiye da yadda su 'yan ƙasar suke da sirrin 'yan shugabannin nasu. Amma abun bakin ciki ne a ce kuma hatta da wakilai waɗanda suke da ikon yin dokoki da sa ido a aiwatar da dokoki za su fito suna yawa kansu tonon silili, suna neman Amurka ta taimake su a dai lokacin da su ya kamata a ce suna yi taimakon ƙasar, domin suke da hurumi na doka ko na tsige ma shugaban ƙasa ne suke da iko su tsige shi. Barna a ce maganar matsaloli na tsaro, maganar suka yi tana da kyau cewa Amurka su ba da haɗin kai da gudunmuwa da goyon baya domin Najeriya ta shawo kan matsalolin tsaro da take fuskanta. Amma an yi tsammanin za su fiddo da ma matsalolin tsaron tun da yanzu arewa maso yamma da arewa maso gabas da ma arewa ta tsakiya suna tsaka mai wahala kusan shekara 5 zuwa 6 da tsanani da masifar ta'addanci ya musu katutu. Amma sai a yi magana a dunkule an na cewa matsalar tsaro ko kuma ta'addanci, amma maganar ta wuce haka nan a fahimta ta ya kamata a hito garara a nuna cewa ga inda matsalar take kuma ga abin da ake fatar Amurkawa su yi.
magana kare haƙƙin bil adama da suke watakila don suna yan jam'iyyar adawa ne, amma a matsayinsu na 'yan majalisa akwai abubuwa da yawa da za su iya yi domin su kalubalanci gwamnatin tarayyar Najeriya akan abubuwan da suka shafi kare haƙƙin bil adama. Sai dai kamar da na ce, wasu 'yan ƙasar Najeriya sun riga sun raji a sun yadda cewa ɗauki ya fi ƙarfi ya fi tasiri daga ƙasashen waje. Idan Amurka ta yi magana ko ta yi da Allah zai ga abu, za ga an yi saurin an yi gaggawa an ɗauki mataki. Kamar Nnamdi Kanu lokacin da yake tsare, ai ka ga wani shashi faɗin ɗan Amurka ne ya zo yi barazana ya ba goyi magana, nan take aka saki Nnamdi Kanu aka bada shi bai. To irin wannan lalurorin ya sanya sai a ga 'yan ƙasa sun fi yarda da Amurka su share musu hawaye fiye da 'yan ƙasar ko kuma shugabanninsu da kansu. To Nasiru, na zo gare ka, wannan kusan kalaman da ya fito daga bangaren su wato yan majalisar wato da kwamitin dattawa na majalisar PDP din nan ya zo ne a daidai lokacin da ita kanta Najeriya kuma ce ita kanta gwamnati take faman murna sakamakon ci gaban da aka samu, wato wajen cire ita kanta Najeriya daga cikin jerin kasashe waɗanda suka shiga cikin wato cikin jeri da ake ganin cewa suna takurawa kuma nuna bambanci kuma takurawa su masu addinai kusan gudanar da addinin su. To kuma sai ga ta bangaren su maganar jam'iyyar PDP maimakon aji su ma sun fito sun nuna murna da wannan abu ko kuma sun yi wasu kalamai wanda ke 'yan Najeriya su ji daɗi, sai kuma ga abin ya karkata. Ya ka fahimci abin? Na farko dai wasa ne na siyasa wanda kusan a Najeriya komai sai an yi wannan adawa ta siyasa, da abin da ya kamata da abin da bai kamata ba. Inda aka ce gwamnati ta yi wani abu ba za a iya yaba mata ba, kamar yadda ita ma ba ta iya yabawa waɗanda suke 'yan adawa ne. Ma'ana tsakanin jam'iyya wacce take gwamnati da jam'iyya wacce ba ta gwamnati kullum sukan soki juna, sukan yi adawa da juna, sukan nuna rashin godiya ga juna, wanda wannan kuma a wasu lokutan yakan shafi martabar ƙasar. Yanzu kamar wannan a ce 'yan majalisa na tarayya zaɓaɓɓu kamar sanatoci su fito su ce wani minista, don sakataren harkokin ƙasashen wajen Amerika ai kamar mukamin minista ne a Najeriya, sai su fito su ce wai ya binciki shugaban ƙasa akan wani abu. Ai wannan ba shugaban ƙasar kai ba, ƙasƙanta ƙasar ka kai. Ai Najeriya ƙasa ce mai yanci kuma shugaban ƙasanta yana da martaba da daraja kamar da shugaban ƙasar Amerika yake. Saboda haka ka fito ka ce wai wani sakataren harkokin ƙasashen waje ya binciki wannan shugaban ƙasa ko kuma ya binciki gwamnatin Najeriya akan wasu abubuwa ko ma akan menene, ba daidai ba ne. In wani abu ake yi wanda yake abu ne wanda ya kamata hankali ya kai sosai, kamata ya yi su tunkari gwamnatin Amerika gaba ɗaya a tattauna a yi wannan maganar. Amma abin bai kai yadda za a ce wa har ka kalli wani minista ka ce to ran da kuma ku zo kuna mulki haka za a kaskanta muku naku shugaba. Saboda gaskiyar magana wannan abin adawa ce wacce take ta tsallake har tana nema ta zubar da mutunci da darajar Najeriya kanta gaba ɗaya. To Shaib, na zo gare ka, wani lokacin kamar yadda Umar ya nuna mana cewa ita adawa tana da nata tasirin, saboda sai an zunguro ita kanta gwamnati sannan take wasu abubuwan da ya kamata ga ƙasa. To amma wannan kalaman da ya fito a daidai lokacin da ake tare da babban bako wanda ke kuma Najeriya tana ɗaya daga cikin ƙasashe 'yan kaɗan har ma da suka samu wannan bako. Kana ganin za a ɗauki a matsayin abin wato adawa ce da ake domin a ga cewa an gyara wasu abubuwa na ci gaban ƙasa, ko dai tamkar wato adawar siyasa ce kawai zunzurutunta? To ba za a iya ce mata adawar siyasa zunzuruntunta ba, saboda maganganun da aka yi sun kasu kashi uku. Kashi na farko zunzurutun adawar siyasa, domin ba su faɗi wani abun alfanu ko wani ƙoƙari wanda gwamnatin nan ta yi wanda ya kamata a yaba mata ba, duk da ko cewa babu inda aka rasa wani abu da za a iya cewa bako ya zo a gaya masa irin ƙoƙarin da gwamnati ta yi amma a ce a ƙara wuri kaza ba. To kashi na biyu kuma wato zubar da mutuncin Najeriya ne kacau suka yi ta hanyar ce ma ministan wata ƙasa wai ya binciki gwamnatin wata ƙasa mai cin gashin kanta, wai mai yanci, wai ya zo ya bincike ta akan wani abubuwa da 'yan ƙasar ta suka yi na laifi. Wannan ya zubar da mutuncin Najeriya kuma ya wato nuna ma waɗannan ƙasashen na Amerika cewa ashe dai bautar
tana nan har yanzu. Najeriya ba ta da cikakken yanci, domin waɗanda suka yi wannan magana ba wai 'yan ƙasa ba ne marasa kima, 'yan ƙasa ne masu kima, masu dokoki waɗanda suke wakiltar al'ummar ƙasa. To kashi na uku kuma sun faɗi maganganu masu amfani domin a zaburar da Najeriya domin ta ƙara ƙaimi akan al'amarin tsaro da kuma tsare haƙƙin bil'adama da kuma ƙoƙarin kakkaɓa fatara da sauran ayyuka na alheri. Ina ganin wannan yana da kyau a gaya ma bakon nan cewa a lokacin da kake ganawa da shugaba Buhari, wato ka zaburar da shi ko ka tuna masa cewa wato akwai buƙatar wato a ƙara ƙaimi kuma a nemi sababbin dabaru na yaƙi da ta'addanci a ƙasar a Najeriya. Amma cewa Najeriya ƙasa mai 'yanci, wai wani ministan wata ƙasa ya zo ya binciki abin da ta aikata ko shugaban ƙasa a bincike shi, to ina ganin wannan cin mutuncin Najeriya ne suka yi. To Umar, na zo gare ka, batun abin da ya shafi kiwon lafiya yana ɗaya da cikin abubuwan da ake kuka cewa baya samun kulawa. To a daidai yanzu dai akwai yunkuri da ita kanta majalisar ƙasa take yi domin ganin cewa an samar da kiwon lafiya kyauta ga mata da kuma ƙananan yara. Ya kallaci wannan yunkuri da wato Bello Kawoji, wanda ke dan majalisa ne, yake kokarin ganin cewa ya ɗauki nauyin wannan kuduri. To ko da yake har ya tsallake zagaye na biyu, ana ganin kamar an doshi samun tabbacin cewa wannan kuduri zai zama doka kenan a Najeriya, wanda kuma duk abin da zai kawo maslaha ga ƙananan yara da mata, ina ganin abu ne mai kyau da ya kamata a bashi karfin gwiwa, a yaba kuma a tabbatar da gwamnati ta yi. To amma ba nan gizo ke saƙa ba, ko da an yi irin waɗannan dokokin, ina kuɗaɗen suke? Shin gwamnati ta shirya, majalisa ta shirya cewa za ta tabbatar da an samar da kuɗaɗen da za a yi wannan tsarin a baiwa mata da yara kiwon lafiya kyauta a rayuwarsu? Abu ne wanda zai ci kuɗi sosai, amma kuma wata matsala shine cin hanci da rashawa. Za a iya yin dokoki, za a iya gabatar da kuɗi, amma a yi wanda haƙa da kuɗin nan a kasa barin kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Wannan shine irin masifin da Najeriya ke ciki game da yin dokoki. Akwai ƙuduri da tsari mai kyau a lokuta daban-daban da za a fito da su, amma in aka fitar da su bayan an kai ruwa na gurin yin dokar, sai a zo a hana kuɗin. In kuma aka ba da kuɗin, sai a zo kuma a bisa wasu hanyoyi a yi cin hanci da rashawa. Bukatar ba da magungunan ko kula da mata da yaran, sai a ga an zo an samu tasgaro. Nasiru, na zo gare ka, duk da cewa Najeriya an riga an mata fenti tuntuni cewa ba ta kulawa da bangaren kiwon lafiya ga al'ummarta, musamman ma idan aka ɗauki tsarin da ita kanta majalisar ɗinkin duniya ta ce a warewa bangaren kiwon lafiya a kasafi na kowace shekara. Wato Najeriya ba ma a ware ko da kashi 20 cikin 100, wanda kuma kiwon lafiya na abu ne mai takar muhimmanci, tunda da hida lafiya ake yin abubuwa kuma ci gaba ma dole hida lafiyan nan. Kana ganin cewa wannan yunkurin da 'yan majalisa suka yi, duk da cewa mun san akwai matsaloli da suka shafi kuɗi da kuma kamar cin hanci, kamar inda Umar ya mana bayani a kai, ta yaya kake ganin cewa za a ɗauki wani sabon salo domin a kai ga nasarar wannan abu? Gaskiya a yanayin halin da Najeriya take ciki, ni ban ga ta yadda za a ce yaran Najeriya idan suka je asibiti za a duba su kyauta, a ba su magani kyauta, a yi musu scanning kyauta, a yi musu duk abin da suke bukata a matsayin kyauta ba, a yi musu tiyata da komai a kyauta ba. Kar ka manta an yi doka wacce ta ƙara albashin ma'aikatan Najeriya, har yanzu jihohi da yawa ba a aiwatar da wannan albashin mafi karanci ba. An yi magana cewa za a dinga ba da ilimi kyauta na firamare, shi ma ba mu ga ta inda a tsawon shekarun nan da yawa, ba wai tun ma kafin zuwan wannan gwamnatin aka iya aiwatar da wannan abin ba. Saboda haka kamar wato abu ne za a ce za a iya yin sa kawai don birga, domin a yanayin yadda tattalin arzikin ƙasan ma yadda yake tafiya a baya, da ake ganin ma akwai kuɗi yadda ya kamata, ba a iya aiwatar da wannan abin ba sai yanzu da ake ganin tattalin arziki ya tafi, sai bashi ake ta ciwowa, matsaloli ga su nan kala-kala sun addaba ƙasa, sannan yanzu a zo a ce yanzu yajin aiki da ake ta haramar nan za su tafi, nan kaza, ta ina wannan abin zai iya aiwatuwa? Ya kamata in za a yi doka a yi ta wacce za ta iya aikatuwa. Ga na zo gare ka, mun san cewa ko asusun yara na Majalisar Ɗinkin Duniya wato ya daina koka da cewa irin yunkurin da gwamnatin jihohi suka rinka yi na cewa za su kaddamar da dokar ta ɓaci ga sha'anin harkar kiwon lafiya har ma da ilimi,
duka jihohin Najeriya ma da suka wannan abubuwan ko a baya babu wanda ya kai ga nasara, babu ma ya samu kimanin ko da kashi 40 ma cikin 100. To yanzu kuma majalisa ta nuna cewa wannan abu za ta kokarin ga cewa an mai da shi ya zama doka a ƙasa gaba daya. Ya ka kallaci wannan abu? To kamar yadda ka faɗi dai Honorable Bello Kawoji shine ya gabatar da wannan dokar a majalisa, kuma wannan doka ta sami adawa kwarai da gaske ga waɗansu, domin a shugaban marasa rinjaye da kuma mataimakin shugaban marasa rinjaye da sauran wasu 'yan majalisa musamman na ɓangaren adawa sun fito sun nuna rashin yiwuwar wannan tsarin. Kamar yadda Malam Nasiru yake faɗa, duk abin da suke faɗa shine maganar kuɗi. Wannan shugaban majalisa, kakakin majalisa wato Femi Bajamiamila shine ya ceci wannan wato ƙudurin, ya ce ai ba don yau akan yi wankan dare ba sai dan gobe da safe a tashi da haske. Saboda haka ko yanzu babu kuɗin, ai idan aka yi doka, ita doka ce, a duk lokacin da aka samu kuɗi a iya aiwatarwa, wanda yake wannan ana jin yana da aikin hankali kenan, domin wanda magana kamar ta yi daidai da abin da hankali zai iya ɗauka, cewa a yi dokar dai, domin idan babu dokar to kaga ba a samu ci gaba ba, amma aka yi dokar an samu ci gaba. Can ko da majalisa ta gaba ta zo ba sai ta yi wannan dokar ba, ta za akwai ta, ko da gwamnatin gaba ta zo ta sa akwai wannan dokar. So idan wannan gwamnatin ba ta da kuɗin aiwatarwa, ko kuma a ce shiririta da cin hanci da rashawa sun yi katutu a waɗansu jihohi har ba su damu da kiwon lafiya ba, to za a samu can gaba wasu jihohi waɗanda suka damu da kiwon lafiya kuma za su rungumi wannan tsarin, kuma 'yan ƙasa za su ci amfani. Ai ba kuɗi ne babu na kiwon lafiya ba Aminu, akwai kuɗin. Wato jihohi da yawa kuɗin da ake kashewa wajen bushasha ya fi kuɗin da ake kashewa wajen kiwon lafiya. A jihar Kebbi, wato lokaci za ka ga matar gona ta kwaso mutane da jihar Kebbi ta zo nan Abuja, cewa wai ana wani gangami na magance kansa ko na rigakafin kansa, amma kuma a Abuja, kuma matar gonan jihar Kebbi, kuma mahi yawan kuɗaɗen nan daga ƙananan hukumomin local gamma aka sa tsinciyar nan ta APC a sharo su, kuma a taro a tattaho nan Abuja a yi wannan bushasha a koma. Amma ana ganin dai cin hancin da ake magana hisa wannan abun ba zai da cin hanci da rashawa bai bari a aiwatar da wannan a yanzu, amma ba mamaki a gwamnatoci masu zuwa a samu a aiwatar da wannan abu. To Umar, bari mu je ga barazanar yajin aiki wanda take ci gaba da karuwa a ƙasar nan, wanda yake mun ga ma'aikata na sufurin jiragen ƙasa sun yi yajin aiki na gargaɗi, wanda yake kuma hakan ya kawo tsaiko da kuma koma baya ga sha'anin harkar sufuri, wanda yake al'umma da yawa sun wahala. Wannan kuwa ba a daidai lokacin da hatta ita kanta kungiyar malaman jami'o'i ta ma ta yi barazana, wato ta bada wa'adi na 'yan kwanaki, muddin ba a cika musu alƙawarukan wato wannan yarjejen da aka riga ka kulla da gwamnati a baya ba, za su tafi yajin aikin. Bayan su hatta ma'aikata na jami'o'i da kuma sauran makarantu na gaba da sakandare ma dai su ma sun ce lalle za su tafi wannan yajin aikin, bisa rashin yadda da irin tsarin kuɗi da aka ce za a bayar, abin da aka ba suna ganin cewa kamar ma arena musu wayo ne. Bisa naka tunanin kana ganin me yasa yajin aikin nan da ƙungiyoyi daban-daban suke ta faman yi har yanzu aka kasa kawo ƙarshen abin? Wato abubuwan ne suka yi wa yawa, wai mutuwa ta je kasuwa. Wato idan gwamnati tana yarjejeniya ba ta cika alkawarinta, wannan yana haifar da irin waɗannan rigingimu. To amma idan ita gwamnati ta yi alkawari ta kasa cikawa, su kuma ma'aikata sai su duba su gani shi akwai hujja na rashin cikawa. Kullum gwamnati nan kuka take ba ta da kuɗi, tattalin arziki ya karye, albarkacin mai ya yi ƙasa, kuɗin shiga na gwamnati ya yi ƙasa da dai sauransu. To amma sai kuma ma'aikatan sai su lura su ga cewa to amma fa ita gwamnatin nan tana ci gaba da bushashe da ake gani ana yi, shugabanninta na yin abubuwan da suka saba hankali na wanda ke fama da talauci ko rashin kuɗaɗe. Wannan shi ke ci wa watakila ma'aikata rai, ya ci wasu ido su ga cewa yaya kuna mana alƙawari ba ku cika, amma ku wanda da bushasha da kuke yi akan kargar mulki ba a ga an daina ba a ga an kau ba. Zarge-zargen cin hanci da rashawa yana ƙara ƙazamta a gwamnati. Wannan yana baiwa ma'aikata shakku da kuma kokawa cewa gwamnati ba da gaske take yi ba, inda tana so su yarda da ita
a yaƙi cin hanci da rashawa, a ga a zahiri ba a wanda aka da dukiyar gwamnati, irin kasafin kuɗi ma da aka an gabatar da irin abubuwan da aka sanya za a yi da wannan kuɗaɗe yana nuna ma'aikata cewa ba a ɗauke su da muhimmanci ba a duba haƙoƙinsu da na da ƙwari in kai la'akari da tsadar rayuwa a yanzu. Tsadar rayuwa a kowane lokaci a yanzu ya ci baya, tsadar rayuwa abinci da al'amura na yau da kullum su tsananta. Sai ga shi ma'aikaci abin da ma kake bashi yanzu shi na ganin bai ishe shi ba, ballantana ya daɗe cikin kunci ko yarjejeniya ko kun kasa cikawa. Nasir, na zo gare ka, batun korafi da 'yan Najeriya suke daɗe suna yi shine irin alƙawarukan da aka yi musu a baya. Kame ta kanta wannan gwamnatin ta shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta zo karga mulki tun ma a wato wa'adi na farko. Ɗaya daga cikin alƙawarukan ta yi cewa idan ta kafin batun yajin aiki da wato likitoci suke tafiya har ma da malamai ya zo ƙarshe. To amma har yanzu babu wani abu da ya canza ta batun wannan yajin aikin. Bisa na kana ganin gwamnati da wata hujja za ta faɗa ma al'ummar ƙasa abin da ta kasa shawo kan wannan matsala? To za a iya cewa akwai matsaloli da yawa waɗanda wasu zuwa suka tarar da lokacin, kamar misali matsalar tattalin arziki wacce kowa ya gani a duniya, ba za a ce gwamnatin bace ta haifar da ita, musamman in ka kalli yadda a ɗanyen mai darajarsa ta faɗi a duniya. Wannan abu ne wanda ba gwamnati bace ta kashi, amma rashin iya tafi da abin da yake hannu a gudanar da shi yadda ya kamata, wannan yana daga cikin abin da ake zargin gwamnatin da ita. Domin akwai abubuwan da zaka gani inda ana ganin kamar yadda ake faɗa, zaka ga jami'an gwamnati ko na jikinsu da makamantansu suna iya yin bashasha su kashe kuɗaɗe su abubuwa na jin daɗin rayuwa wanda sun wuce mataki irin wanda za a ce wannan arzikinsu ne na halak. To wannan abin yana jajjawo damuwa da yawa. Ko da ka zo ka rarrashi ma'aikaci ka ce ba za a bashi kaza ba ko ba za a bashi kaza ba, in ya kalli wancan abubuwan da yake gani a zahiri ba zai gamsu ba, ba zai yadda cewa akwai gaskiya abin da ake faɗa ba. Wannan amanar a tsakanin gwamnati da su ma'aikatan babu ita. Mun ga na zo gare ka, wani irin ƙarin haske za ka yi mana akan irin matakan da ya kamata yanzu ta kanta gwamnati ta mai da hankali, duk da cewa wasu na ganin tamkar kusan kama wato wankin hula ne yake na ma'aikata dare, domin a ga cewa irin barazana da ake yawan fuskanta akan wannan ƙungiyoyi da suke da matukar muhimmanci irin ayyukansu ga ci gaban ƙasa, domin a ga cewa an shawo kan wannan abu. Kada yajin aikin nan da wannan ƙungiyoyi da yawa suka taso suke ƙoƙarin yi ya nemi ya kawo taɓarɓarar tattalin arziki da kuma koma baya a ƙasa. To Aminu, ni ba ni cikin masu goyon bayan yajin aiki ga ma'aikata, domin yajin aikin nan koyaushe ni kam a nawa gani baya inda zai cutar da gwamnati. Wato yajin aiki talaka yake cutarsuwa, domin an rufe asibiti. Waɗanda ministocin da Buhari da gwamnoninsa da sauran kwamishinoni da yawansu ba su zuwa asibitocin da talaka yake zuwa, ba su zuwa tasha su shiga motar kasuwa, da yawansu ba su damu da su je gidan mai su sha mai ba. Saboda haka lokacin da za a ruhe gidan ruwa, a ruhe gidan wuta, a ruhe wane ne, duka waɗannan mutanen ba abin da zai cutar da su da har iyalansu. Waɗanda suka jawo a je yajin aikin ba su cutu da yajin aikin da ake ba. Talaka shi ke sufuri ya je nan neman abincinsa, talaka shi ke noman rani, ɗinkin tela, kitso da sauran abubuwa da man fetur. An rufe gidan man fetur ya shiga uku. Duk abin da ka sani ana yi na yajin aiki da duk talaka ne ke wahala. Asibitoci, makarantun ne, ɗiyan manyan mutanen ba su zuwa inda ɗiyan talakawa ke zuwa, suna da nasu, mafi yawa ma suna ƙasashen waje. Saboda haka yajin aiki talaka yake cutarsuwa. Amma duk da haka ma'aikacin Najeriya ya fi kowane ma'aikaci na duniya ban tausayi. Aminu, kaya sun yi tsada, ko da an ƙara albashi shina da wahala a ba ma'aikaci kuɗin da zai ishe shi ya je kasuwa ya sai abincin da zai ci da iyalinsa, ya biya kuɗin makaranta, ya biya kuɗin magani da wannan albashin. To yanzu me ya rage wa gwamnati ta yi domin a gane sauƙaƙa abin? Darajar naira ta faɗi, saboda haka kuɗin da ake bayarwa ba su da darajar da za su ishi wato shi ma'aikacin gwamnati. Amma da a ce za a yi yajin aiki a daina zuwa aiki, ba a rurrufe asibitoci da sauran wuraren da talaka yake rayuwa ba, to da ya yi daidai. Inda duk aka daina zuwa aiki, waɗannan mutanen za su gane ba a zuwa aiki. In an rufe banki,
talaka bai cutu ba, masu kuɗaɗen da su suka cutu. Da wuraren da dai aka san in an yi zai cutar da manyan mutane to shi ya kamata a yi. Saboda haka gwamnati ko ba a je yajin aiki ba, in gwamnati ce mai tausayi ya kamata ta tausaya ma ma'aikacin gwamnati, ya kamata a yi ƙarin albashi, ya kamata a fito da waɗansu hanyoyi da za su sassauta ma rayuwar ma'aikatan Najeriya. Wannan shine mafita. Tun na ganin da wannan tsokacin na Sha'ibu Mungadi muka kawo karshen shirin na idan mikiya na dake cikin tsarin karin kumallo na wannan lokaci. A madadin shi Sha'ibu Mungadi sai kuma Nasiru Gwangwazo sai kuma Umar Faruk Musa, ni Aminu Dahiru da shirya na gabatar nake cewa sai ku ci gaba da kasancewa tare da mu wato a shirye-shiryen da muke gabatarwa a wannan gida. Da haka an nake cewa barka da safiya.